ashe shugaba kana jira ni ban wai ashe ka san da ni baka cewa wani ya bani ba sallallahu alaihi wasallam sai da kudin kamura hauka tafi alamamata madina annabi da aka ce baka cewa wani ya bani ba annabi da aka ce baka bar ni na je ai annabi da aka ce kai ka bani da kanka shugaba yau kai sun isa yamma ci batura ta taimaka nan muhammadu manzan Allah wanda ya zo sallallahu alaihi wasallam aka bar sai ba askira askere yayi alƙawari tuka ba annabi ta gani ka sani ni ba